To aikin ji irin ta. Tun yaushe nake gaya miki nake cewa ki rabu da waɗannan 'yan iskan ƙawayen naki ba ƙaunar ki suke yi ba. Amma kin ki. To yanzu kin ga irin shi nan abin da suka jawo miki. Baba ni ba wannan ba dan Allah ki kira yaya mu dan a waya ki ba shi hakuri ki ce yayi hakuri ba zan ƙara ba. Wa ni? Sai kuma a ganni geme da ni a ce wai in ɗauki waya in kira sarki na da zai auri diyata. Ai wallahi ba zan iya ba. Haba baba. Ya mu dan ma faɗanki ne fa. Shi ma ɗa ne a wajen ki ai. To bari in gaya miki Zubaida wallahi ko kukan jini zaki yi anan. Ba zan taɓa ɗaukan waya in kira shi ba. Zafi kunci za ya kare ni kullum kuka babu magani na rasawa zan yi guna guni sami sauƙin ya tare da ni ko tafiya nake sai na waiwaya. Akwai abin da ban sani ba na ce miki ba irin abin da kika zaba ba kenan. Ki dinga danne saboda kin samu daurin gindi da goyon baya daga gurin babanki in taho ki taho muna gugar ka faɗa juna a rasa wace ce uwa wace ce ya ba abinda kika zaba ba kenan to yayi daidai. Ai baki hakuri umma. Tsaya ki ji. Damun magana ɗaya ce nake so in gaya miki tunda abinda kika zaba kenan duran da aka ga na faɗi na mutu bakin cikin ki ne da na ubanki ya kashe ni. Dama. Saurara ai magana ya ƙare tunda na miki zancen mutuwa ki ta yi. Assalamu alaikum. Haji. Yanzu Sidi, ashe Kasim yana soyayya da wata yarinya. Shine baka gaya min ba? Eh Haji, ai ni ban fa sani ba sai daga baya. Kaga, ita yarinyar waye ubanta ma? Kuma a ina ya haɗu da ita ne? Kaga, Sidi, ka daina min wata inda. Ka gaya min ansan da na tambaye ka. Eh Hajiya, a kamfanin mu suka haɗu, a nan take aiki. Kaga, Sidi, ka bani amsar da na tambaye ka. Eh Hajiya, babanta ba wani bane, a can wajen hauren yamma suke. Nan bangaren masu rangwamen gatan. Unguwan masu rangwamen gata ko? Wato ta shigo kamfanin mu da sunan aiki, ta yaudare shi don ta san muna da kuɗi ko? Wallahi Hajiya da farko ma ba a so a ɗauki yarinyar nan aiki ba. Haka dai abin tausayi haka dai aka ta yi ƙarshe har aka haƙura aka ɗauke ta. Ai daman irinsu da shirinsu suke zuwa. Laifinka ɗaya da baka gaya min ba tun farko Sidi. Ka san Kasim dai da tausayi. Sai da ta yaudare shi har ya fara santa. To yanzu ya tabbatar maka da gaske yake yi. Don haka ina so ka ba shi shawara. Wataƙila ya yarda da maganarka fiye da tawa. Kaga, ko da a ce ba na raye, dangina ba za su taɓa yadda Kasim ya auri bazawara mai yara har biyu ba. Kuma bazawaran ma da ta yi aure wanda ba a ma san adadinsu ba. Kuma har ta yi asiri ta auri MD Bako saboda kuɗi babban abin bakin ciki ma. Abokin marigayi mahaifinsu ne kuma sirki a wannan gidan. To shikenan Hajiya, ki haƙuri don Allah. Shi za ka ba haƙuri kuma ina so ka rinka sanar da ni duk abin da ya faru da Kasim. Don ba zan taɓa yadda a cutar da shi ba. He is my only last hope. Sai da safe. To shikenan Hajiya. Mu kwana lafiya. Hai. Inna lillahi. Hajiya ta saka na tsaka mai wuya. Yanzu na gano dalilin haukacewar Kasim akan mace wacce ta girme shi mai 'ya'ya har guda biyu. Zafi kunci za ya kare ni kullum kuka babu magani na rasawa zan yi guna guni sami sauƙin ya tare da ni ko tafiya nake sai na waiwaya na kasa samun guri in saya da ni da zuciya mun kasa juriya gani nake kamar ana biye da ni wai yaushe sauki za ya samuwa inda na yankunci don Allah ya madan ina son yi magana da kai na cikin matukar damuwa ne ka yi haƙuri ko reply kai mu kada ka wofintar da saƙona don Allah. Garwashi